Assalamu alaikum. A wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda za mu iya buɗe sabon page a Instagram ko shafin talla haka. So daman shi page zai baka daman ka yi abubuwa da yawa wanda inda baka da shi ba za ka iya ba. Kamar misali za ka iya tallata kayanka, za ku iya saka products ɗinku a kai, za kuma ku iya yin talla, that is Facebook advertisement idan kuna da page da dai sauransu. Kuma idan kana son ka mu'amalanci mutane a Facebook amma ba ka son ka yi amfani da main account ɗinka, kamar yanzu dai wannan profile ɗin yanzu misali wannan profile ɗin shine main profile ɗin wannan user ɗin. So amma dai kuma she doesn't want to be using it, ba ta son ta yi amfani da wannan profile ɗin a matsayin profile ɗinta na Facebook. So tana son a buɗe mata wannan profile. So shi yasa nake amfani da wannan damar na yi muku tutorial akan yadda za ku iya buɗe page a Facebook. So bari in nuna muku misalan pages a Facebook. Yanzu ina ganin ma ƙila ya nuna min tallan wasu. Amma dai misali in muka duba bari in gani. Bari in sa mai kayan gwanjo. Okay, so kun ga yanzu da na yi searching ya bani results ɗin groups, ya kuma bani results ɗin people, wato mutane masu kalan wannan suna, kuma ya bani wasu results ɗin. So ina iya zuwa nan in zaɓa kalan result da nake so. So ina son na ga results ɗin pages ɗin. So babu kowane results mai kalan wannan sunan. So bari in searching wani abu. Misali in sa kayan ɗaki. For example. To shi ma ga people na wa'innan duk masu profile mai sunan nan ne, kuma wa'innan groups ne, kuma ga pages ɗin. So wa'innan pages ɗin su ne daman nake magana. Idan mutum na son ya yi talla yana iya amfani da kalan wa'innan pages ɗin ya yi talla idan ya buɗe nasa kenan. So I'll just go ahead in nuna muku yadda za ku buɗe. Idan mutum na son ya buɗe wannan page ɗin, idan ba su taɓa buɗewa ba, kawai za su zo nan gurin ne a wannan ɓangaren na hagu, za su iya ganin pages a nan. Idan ma ba ta nan ba ne, idan mutum ya zo nan gurin ya yi clicking akan wannan menu ɗin, zai ga pages a nan ƙasa ma haka. So you can just click on pages. Idan mutum ya clicking kan pages zai zo wannan gurin. So duk wani page da dama mutum yake bi zai gan su a nan. So mutum na iya clicking akan create new profile or page. So a nan gurin mutum na da daman yin abu guda biyu. Mutum na iya creating ɗin public page kuma mutum na iya creating ɗin personal profile. Personal profile a nan kawai shine idan sunanki Salamatu Ismail, kina iya clicking akan personal profile sai ki sa sunanki yanzu Salamatu Ismail ko Salamatu wani abu, misali kina so da ya kasance profile ne a matsayin mutum mai main account amma dai kuma yana ƙarƙashin main profile ɗinki. So yanzu main profile ɗin shine Hadil Usud, amma kuma idan mutum yana so yana iya creating ɗin wani profile ɗin under wani sunan daban. So mutum na iya samun sunaye da yawa a ƙarƙashin shi. So idan misali mutum guda ɗaya ne, yana son creating ɗin profile for matar shi, yana son creating profile ma yaran shi ko ma dai wane ne, idan mutum bai son ya buɗe nashi Facebook ɗin yana iya buɗe kalan wannan profile ɗin. Amma dai sai ya zama account ne wanda duk suna da access zuwa gare shi. Sai kuma in public page ne, to shi wannan ba wai profile bane, kawai simple page ne wanda mutum yake iya amfani da shi. Kuma amfanin profile ɗin nan kuma shine idan mutum yana son ya buɗe Facebook amma kuma bai son ya yi amfani da nashi sunan gurin amfani da Facebook, yana iya buɗe main Facebook ɗin shi da sunan shi, amma sai buɗe wani profile ɗin wanda ba da sunan shi bane yake yin Facebook da shi ba. So bari mu ci gaba. Ga dai wasu bayanai dai nan wanda Facebook ma kansa suna badawa. Ga bambancin profile da public page. Separate name mutum na iya samu duka, wato sunaye daban-daban. Connect with friends, idan mutum na da ya buɗe personal profile ɗin nan zai iya samun friends, zai iya rinka samun friend request, yana ba mutane yana sending friend request shi kuma
mutane suna turo mai friend request suna accepting. Idan public page ne mutum ba zai iya samun friends ba sai dai followers. Basic tools kuma mutum na iya samun su ta public page, wato yanda mutum zai managing ɗin page ɗin shi da su ads da sauransu. Advanced tools ma haka duk page ne kaɗai zai iya samu. Shared access shi ma a page ne. Page ne kaɗai idan mutum na da shi zai iya ba mu wani daban access zuwa wannan page ɗin. So banda public profile. So duk advantage ɗin kawai da page profile yake da shi banda page shine wurin connect with friends. Shine mutum zai iya samun friend request, shi ma zai iya sending friend request, kuma zai iya adding new friends sauransu haka a wannan personal profile ɗin. So shi kenan dai. A nan gurin da zan nuna muku yadda duk hanya ɗaya ne da mutum ya clicking a kai sai ya clicking next, ya je ya sa sunaye da sauransu, amma page ne nake son mu creating yanzu. So we'll just go ahead, mu yi clicking next, sai mu sa get started, sai mu saka sunayen da muke bukata. Kawai mutum sai ya sa duk abin da yake, duk wani bayanai wanda yake bukatar page ɗin shi ya samu a wannan gurin. So page name bari kawai mu kira shi Hadil Masud, ko bari mu sa ne da shi ma sa shi Mamun Masud. Category kuma shine ɓangaren da page ɗin yake da tasiri. Idan page ɗin misali yana da alaƙa da public information ne, ko kuma public profile ne, kuma dai menene suna iya samun shi a nan gurin. So kawai bari mu zaɓa Zenith na Biki. Let's just say personal coach. Me azumi wannan shi ne, sai kuma bio mutum sai ya saka bayanan kanshi a kai misali. Ya yi kwatancen kanshi kuma kwatancen page ɗin da yake buɗewa. So kawai sai a ci gaba da wannan. I click in create page. So I creating page ɗin. Idan mutum na da website yana iya sa address website ɗin a nan. Idan mutum na da phone number yana iya saka phone number ɗin a nan. Idan kuma mutum na da email address shi ma duk yana iya sawa a nan. Duk wannan yawanci ba dole ba ne, har da address ma da kuma duk wani abu da ke da alaƙa da shi. Address da town and city, garin da mutum yake. Postcode shi ma haka, zip code ɗin mutum kenan, da kuma open hours ɗin mutum. So duk dai mutum zai saka, sai kuma next mutum ya sa profile picture ɗin shi na page ɗin kenan. Mutum kuma na iya sa cover photo, shine hoton da ke nunawa a background ɗin haka. Sai kuma idan mutum yana da wani action button kamar su buy now, su contact us ko wani abu makamancin haka, yana iya sakawa a nan. So kawai let's try it and see. Ga su book now, ga sign up now, ga start order da sauransu, duk mutum na iya saka su a cikin page information ɗin shi. So bari mu saka learn more, sai mu clicking next, sai mu saka idan akwai wani website link inda mutum zai je ya learn more ɗin, sai mutum ya saka shi a nan gurin. So ba mu da shi kawai. So let's just cancel this and leave this. Idan mutum na da WhatsApp number yana iya saka shi a nan, sai connecting ɗin shi ta WhatsApp. Yanda abin ke faruwa shine idan ka sa WhatsApp number ɗinka a nan gurin, sai idan kai clicking get code, sai tura maka code. To nan dama idan kai clicking zai buɗe maka gurin da zaka saka wannan code ɗin ne. So babu wani wahala. Bari mu saka skip. Idan kana da friends kana iya inviting ɗin su zo su yi liking ɗin page ɗinka misali. So ba ma samun yin wannan yanzu. So let's just click next. So daga nan dai shi kenan mun riga mun gama. Da mai clicking done zai creating ɗin page ɗin. So wannan shi kenan mun gama creating ɗin page. So yanzu yanda an riga an buɗe wannan page ɗin, za ku ga akwai yanzu haka duk wani abu da mutum zai yi yana yin shi ne a matsayin page ɗin. Ko da ma na dawo home page ɗina na Facebook, za ku ga cewa page ɗina ne a nan gurin, ba personal account ɗina ba. So mutum na iya canzawa ya koma
main account ɗin, that is main profile ɗin wanda shine wannan. Idan mutum ya clicking akan wannan yanzu, zai maida mutum ya zama yanzu duk wani abin da yake yana yin shi ne a matsayin main profile ɗin shi. Wanda kuma idan mutum ya yi ƙoƙarin canzawa, yana iya canzawa zuwa page profile ɗin. Idan mutum na da page fiye da guda ɗaya, duk zai gan su a nan gurin. Saboda haka nan cikin sauƙi yana iya canzawa ya koma. So akwai options ɗin da in dai mutum yana a matsayin page ne zai gan su. Akwai wanda kuma idan mutum na a matsayin personal profile ne shi ne kaɗai zai iya ganin su. Misali in dai mutum na a matsayin personal profile yanzu shine wannan shine main profile ɗin. So idan mutum ya shigo nan, akwai abubuwan da mutum ba zai iya samu ba. Zai dai iya ganin access pages, feeds, newsfeed da sauransu. Ads manager ɗin nan da sauransu. Amma dai kuma idan mutum na a matsayin page, akwai wasu abubuwan da zai samu access kamar misali wannan professional dashboard ɗin. Mutum ba zai same shi ba in dai a matsayin personal profile ɗin ne. Sai kuma akwai idan mutum ya zo ta nan gurin, akwai Meta Business Suite wannan. So mutum zai iya samun wannan kaɗai ne idan yana a matsayin page profile ɗin shi. So yadda mutum zai iya switching daga page profile ya koma personal profile duk yana da yawa, yana kuma da sauƙi. A nan gurin idan mutum ya zo nan ya yi clicking easily, da ya clicking ɗin wannan zai koma page profile ɗin shi, kuma ya clicking akan wannan idan yana cikin nan zai dawo page profile ɗin. So wannan shi ne. Da sukan ba da option ɗin switch a nan gurin, amma yanzu kamar babu, although in dai mutum ya shiga wasu guraren zai gan su. So dai wannan shi duk wani mu'amala da mutum zai yi, he should be sure that he is in the right profile. Ko yana business profile ne ko kuma yana personal profile ɗin shi. So za mu tsaya da wannan a nan gurin.